ka zo ka an tsaya kowa zai zo da molansa to baban mu baya gari dan Allah ka bar na. Yaron nan hanni za ka duba ka ga wannan magana. Sai waye da Allah. Salamu alaikum. Shi ne kai. Malam lafiya. Ina jika. Wai wannan yaron ne na zo wajen baban shi, yaron nan har yana duba na yana ce min ni na zo mola wajen baban shi. Ka zo wajen Garba zaki yi wallahi. Wai kai ka san waye babanka ko a garin ka? To babanka shine ko yake neman dan majalisar jiha. Ka gane? Kuma bai kamata a ce mutane su zo wajen babanka kana koran su ba. Babanka zaka ja bakin jini. Saboda babanka ba irin wannan bane. Babanka anan ake Damn, your girl so fine, but her breath is like ooh. She says she wanna dance, but she don't know how to woo. I'm iced out, ooh, looking like a hira da shi. Ake zama da sharo wajen sha da ake hira da shi. To bari ka ja mun da baka sani babanka shine dauki matasa ya kai su soja ya kuma dauki matasa ya sa su a masana'antar shi na kamfanin Ashaka. Ka gane? Kamfanin shi kenan. Kuma babanka nan da kake ganin shi kwanan nan suna tunan da su primary election. Bai kamata a ce mutum idan ya zo wajen babanka kana koren shi ba. Ka gane duk wanda ya zo ka san shi baka san shi ba duk kankantan shi ka bashi girma saboda babanka mutum ne mai mutunta mutane. Yasa Garba zaki riga yayi suna a duniya dalilin taimakon shi kuma kar ka manta babanka nan kauyuka da dama ya tona bubula ana buge-buge ruwa da su ana diba rijiya nan kwanan ta lalace dake buhun siminti 20 je aka liga rijiya yanzu idan aka lissafa naira 4,000 ko kuma 2,000 sau 20 nawa suke kaga suna da yawa. To ba da haka babanka mutum ne mai arziki kuma mutum ne mai mutunci mutum ne wanda ake son irin su a gari. Ka gane? Yanzu abun da za a yi zaka ba shi hakuri duk mutumin da ya zo wajen babanka yanzu ka wannan suna fitan da ai primary election idan aka je aka yi Allah ba shi abun da yake so dan majalisar da za a ji daɗin abu sosai dan saboda babanka dan siyasa ne da ya cancanta a ce yana mulkin talakawan mu. Ka gane ba? Da Allah ka ba shi hakuri.